A yau muna ɗauke muku da wasu cikakkun rahotanni wato kan yaƙi da yake gudana a ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Duk da dai an samu wasu tsagaitawan wuta game da yadda wasu mutane suka fito suka yi magana kan yadda yaƙin ake gudanar da shi, ya kamata a ce an yi ƙoƙari an tsagaita wuta. Insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wannan cikakken shiri idan kuka biyo mu a cikin wannan tasha tamu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Gaskiya wannan yaƙe-yaƙe da ake yi wato da faɗe-faɗe ya kamata a ce kamar yadda aka yi niyyan cewa ana so a zauna wato Majalisar Ɗinkin Duniya a tattauna a yi magana game da wannan yaƙe-yaƙe da ke faruwa. Ya kamata a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen shi, duba da yanayin cewa idan fa aka ci gaba ba a san me zai haifar ba, don wannan abu da ake gani ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu ku duba ƙasan Qatar ku gani. Ƙasan Qatar ƙasa ce wacce za mu iya cewa ba ta da damuwa da wa'innan mutane, amma kwatsam sai muka ji ƙasan Isra'ila wato ta harba mata makami mai linzami, a inda kuma ta kai hari ta kashe mata wasu mutane da dama, wanda a yanda aka yi ƙiyasi sun kai mutane 30. Kuma inda aka samu wani cikakken rahoto yanda ake faɗin cewa ita ƙasan Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasa mai tallafa ma wato ita wannan ƙasa ta Isra'ila. Mun san dai cewa ƙasan Isra'ila ƙasa ce na Yahudawa cikakku, wanda Musulunci ma ba san shi suke ba gabaki ɗaya. Wannan dalilin ne ya sa wasu suke ganin cewa dukkan wa'innan yaƙe-yaƙe ma da ake ƙoƙari ana gudanarwa ya samo asali ne ta kan ƙiyayyen Musulunci, wanda mun san cewa su wa'innan ƙasa ta Isra'ila ƙasa ce wacce tuntuni ba ma yanzu ba, tun centuries da dama da suka wuce shekaru ba sa ƙaunar Musulunci ko kaɗan. Mun san cewa yanda yanayin shugaban ƙasansu yake nuna ɓangaranci game da musulmi da kuma kafiri. Su idan ma kuka lura za ku ga cewa shi wannan shugaba nasu, shi Netanyahu, ai kamar ma bai yarda da Allah bane gabaki ɗaya, tunda ba ma Allah yake bauta mawa ba, shi yana bautan Jujal ne. To kun ga irin wa'innan mutanen tunaninsu ai ba irin naka bane, ba zai taɓa zama irin naka ba, wanda kuma hakan ya kamata a ce ai ƙoƙari a zauna a san yadda za a kawo mafitan nan, saboda bai kamata a ce mu zauna muna ganin ana kashe 'yan uwanmu musulmi haka nan ba za mu fito mu yi magana ba. Mu dai ta wannan hanya ne kaɗai za mu iya zuwa mu faɗi hujjojinmu, ko kuma in ce mu ba da shawarwari game da yadda ya kamata a bi a ɗau mataki game da wannan kashe-kashe da ake yi, saboda zai iya rayuwa ya iya rikicewa a ce wannan ya zama wani yaƙi wanda ba fatan shi muke yi ba. Muna dai roƙon a koda yaushe Allah ne ya zaunar da ƙasarmu lafiya da kuma kare mu daga sharrin wa'innan kafirai da ba su ƙaunar Musulunci gabaki ɗaya. Koyaushe su fatan su ga ya za a yi a ce Musulunci ta durƙushe, wanda kuma wannan alƙawari ne na Allah cewa Musulunci zai ci gaba da ba ta kariya wato har ranar ƙarshe. To muna fatan Allah ya tsare mu. Muna da shugabanni na Musulunci sosai ga su nan a duniya, wa'inda suna da dama da ƙarfi da hali da ƙarfin soja da ƙarfin mulki da za su iya fito su yi defeating ɗin wa'innan mutane da suke kawo mana cikas. Musamman ita ƙasan Isra'ila ɗin nan da irin su Syria, sannan da kuma irin su ƙasan Amurka. Ga dai su nan dai akwai ƙasashe da dama wanda mun san ba su son zaman